menene sunanka? Mutiyale Rawo. Ni ne wanda nake tafiyar da komai na wannan jam'iyya. Amma saboda na samu kujera na zauna na yi kuma aiki, jama'a wannan lokacin sun tashi sun laƙaba mun wani mummunan suna wanda bai kamata a kira ni da shi ba. Dama ya haka tana yawan faruwa, na kwace filaye ɗaruruwa daga wajen talakawa, sannan mutane da yawa sun samu aiki ta sanadiyata, sannan na shege makiyana da yawa ma sosai, da wayanda suka na To menene abin da ka yi wa mutanenka? Wai kana tambayar tituna ne ko kuma me? Babu ko daya. Da na tambayi titin Metro Railway suka ce mun babu. Da na tambayi babban jami'an na cikin birni suka ce mun shi ma babu. A cikin wannan yanayin mutane suna yarda da abin da muke faɗa musu. Kai kuma me kaci? Akan me zamu bata lokacin ga mutanen da basu san kansu ba? Mutanen da zabe yazo ba za su zabe mu ba, sai sun karbi makudan kudade daga wajejen mu. Dan me zan bata lokaci na wajen kyautata rayuwarsu? Aiki zan tsaya yi musu ko dawo da kudade na da na kashe. Alƙur'an ba zan gina musu komai ba sai na dawo da kudade na. Kai sai na tiri ba ma. So kake in gama mulkin tashi a banza? Su fa talakawan kasar nan tamu daidai suke da kaji, su kuma kaji sai da tsaba. Yalla bai, idan za ka kwana kana tambayar kowannen ma'anan go, amsa mu da iri da ya ce, saboda matsalar mu ma iri da ya ce, gabaki da talakawa ba sa kaunar mu dan me za mu so su. Idan zabe ya zo, ba za su dangwala ma ba sai ka su yi ƙurewarsu, mu ba neman kuɗaɗen makai ba, kuma yi kenan sai mu sayi abu da kuɗin mu ba za mu yi yadda muke so ba, ai wannan batu ma san bai taso ba. Me kake nufi da bai taso ba? Ana nufin idan muka bi ka, waye zai biya mu kuɗaɗen mu da muka kai? Ko kuwa da kana nufin yi kenan kuɗaɗen namu sun tayi a banza? Talakawan nan da kake gani, kai ma ba san ka suke ba, da sun ga alama ubangiji ya rufa ma asiri sai ka ga adawa. Shi yasa kai ma abin da ya fi kamata kawai mu haɗa kai da kai, mu ci gaba da kwaye kuɗaɗen ƙasa gabaki ɗaya har sai mun talauta ta. Idan ya so mu dinga bin su mana ba su babura suna heke kansu. A cikin shekara ɗaya idan ka san tarin kuɗaɗen da zaka tara, da kai da talauci har abada, kai ba iya kai ba har iyalinka har jikokinka. Irin wannan gurɓatattun tunanin da kuke da shi gabaki ɗayan ku shine matsalar da yasa ƙasar mu kullum take a inda take. Da irin waɗannan shugabannin ma wanda babu. Baka ga shugabanni nawa muke da su ba? Mutane da dama suna son irin ku domin su shigo cikin wannan. Kai, ba mu wata maganar mutane da zai ba can abin da muka yi shawara. Waya ina nake? Kwatumere shi na rantse samba da ke, idan ya kare ma irin wannan hike na ka yake. Kai, to me kake nufi da zaka zo majalisa ka dinka saburbadan mu? Wa kai, wayo. To kai da umman wai saka kai maganar. Kai zo nan. Zo nan mana! Zo mana! Wayo. Ina ne garin da kake wakilta? Garin da bai yalla bai. Ina nawa ka samu a garin ku? Za ta kai kamar miliyan 2. Kuma gabaki ɗaya kuri'a miliyan 2 dukkan sai ta kai. Gabaki ɗaya kafin ka shiga zaben nawa kake da shi? Da kake tunanin siyan tsirarin kuri'a jama'a ita ce ta saka ci zabe. Gabaki ɗayan ku dukkanin ku kuri'a mutane nawa za ku iya siya? Ita kuma kuri'a ragowar fa da suka dangwala muku ita da tunanin kyautar zato a gare ku. Suka kashe lokutansu, suka bar sana'arsu suna jin yunwa, wasu su ba su ci ba, wasu ba su biya kuɗin makarantar yayansu ba, suka zo suka zaɓe ku don ku kyautata rayuwarsu. Shi ne za ku zo kuna tunanin waɗannan mutanen su ne maƙiyanku waɗanda ba sa ƙaunar ku? Ta yaya ne talakawan da suka zaɓa ku za su zama maƙiyanku? Be careful! Be careful! Gaba daidai kun ji abin da ya ce. Yanzu abin da zai fi, kawai mu tafi in ya so ma canja. Mai gida, kai ne ka bani saboda rayuwa mai gida. Mai gida, wallahi zan gaba da rayuwa ta saboda kai, ka cuce rayuwa. Kuma gabaki ɗaya laifin ku ne. Da ba za ku zaɓi wanda ya dace ba sai wanda ya ba ku kuɗi. Ba za su taɓa jaruwa ba. Matuƙar ba ku ne kuka gyaru ba. Su ba ku kuɗaɗen ku ci ku zaɓi wanda ya dace. Idan kuka zaɓe su ba su yi muku abin da kuke so ba ku cire su. Ku canja su da waɗanda kuke jin za su kyautata rayuwarku. There is no king in democracy. Only people are the rulers. Ku kuke yin mulki sai abin da kuka ga dama. Ku saka wanda zuciyar ku ta yi da shi. Ku cire shi idan ya sauka daga layin da kuka dora shi. Wannan ita ce siyasa daga bakin Madugu.